kai kuskure ka zabi wani abun bauta da ga wannan kana ganin shi sannan kana faɗa min ka koma zuwa ga abin da baka gani shi abun bautar ka ni girma girma ina so in shaida ma Allah shine wanda ake bauta masa kuma duk wani abun bauta da kai kirkira kake bauta ma ya zama na banza ni kike ga wannan magana ya motsa da zaunar da ku ku yi cira irin tashi koyar dawa gefe ga dabi'ar kwarai suka gudanar da wannan shirin mai tashin yanayi da matambayar takun tsarin wata masarauta wane ne wannan Allah nan Allah shi ba a gane shi amma yana nan inda yake za ku kai mu gare shi ya ka cha malam dan ku jima kuna more gamsuwar kallon ku kaga iri shigar su ko ni ba abin da ya kawo mun garin nan ka kalle ni mai tabbin saboda haka yanzu ko gidan ku ba mun saki daga nan ko bari in ga ma in baka fita arkan sa ba wallahi zan nuna maka ajalla ni ma ni ma ci wasa a kasance take da tattare ga manyan manyan miyagun kar ku bari kallo ya farku cikin sa